Fitaccen mawaƙin ƙasar Hausa na Kannywood Ado Gwanja ya fito shi ma don tofa albarkacin bakinsa tattare da wannan hatsaniya da take faruwa a shafukan sada zumunta. Shin Ado Gwanja menene naka ra'ayin? Ina son in gwada wa zuciyata cewa mutunci na ya girma me zan samu. Kasancewar abubuwan da suke faruwa kowa yana kallo, mu ma muna kallo, ba sai mana daɗi a arewa domin rasa wani babba wanda zai iya dakatar mana da abin a arewa. Duk wata nasara ko wani ci gaba ko wani jagoranci na gari ba ma ganin shi, ba ma mu san shi ba a arewa. Kawai mu muna da jin labari a wasu ƙasashen da kuma wasu yankuna na kudancin Najeriya da ake yi wa adalcin tun da su ba su yadda ba. Kuma abin bai haɗa alaƙa da komai ba sai mu da muke ƙasa. Kusan kina da wanda ba kya gani da girma, watakila ba abin da ya miki. It depend. Ta yiwu ni ma ina ganin wani da kaza ba kuma abin da ya mun, ko wani yana kallo na da abu kaza. Mun kasa yafe wa junanmu, mun kasa son junanmu, mun kasa ƙaunar junanmu tun a ƙasa ba mu gyara ba, amma kuma so muke wai Allah ya zuro hannu ya gyara mana daga sama, kuma ba zai yiwu ba. Kasancewar duk wani abin sha'awa sai dai mu gan shi a wata duniyar, ba mu da shi a arewacin Najeriya, ba mu san shi ba. Kwanan nan wani bakon abu zai zo cikin garin ku sai ka ji wai an fito ana kallon abin da ya daɗe, duniya ta ma daɗe da wuce shi. Saboda me? Saboda har yau ba mu shirya mu ceci kanmu daga cikin wani yanayi na ba daidai ko na rashin kyautawa ko na rashin daɗi da shugabanci yake jawo mana ba. Ba mu shirya ba. That's why kawai na zaɓi na yi shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. Ko dai kai magana ko kai shiru. A Najeriya ba wani mai kima da daraja wanda darajarsa ta kai da zai iya yadda da 100% cewa yana cikin tsaro. So dalilin haka idan wani abu ya faru da ni ko rayuwata, iya iyalina ne da 'yan uwana kawai za su shiga damuwa. So mutanen da nake ta kumfar baki a kansu, idan na yi abin ya zama abin da ya zama, sai da karkari in an daɗe a kwana biyu ana posting ana cewa na yi kaza, ai kaza ya same ni, ai kaza, ko kuma a ce firiwa ne, ina yan rufa'i yake. Kar ka fito da gaskiyarka kawai fili. In kana da ita ma rike ta kawai a zuciyarka, tun daga yanayin yadda muka tsinci kanmu a society. Ubangiji Allah ya san zuciya, ya san daidai, sai in gyara tsakanina da shi. A nan ba sai na zo na yi ta kumfar baki ba. Wannan shine albarkacin bakin da Ado Gwanja ya tofa a ciki. To Allah ya kyauta. Masu sauraro kada ku manta da danna mana alamar subscribe tare da yi mana share da comment da liking, domin hakan ne kaɗai ke ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sai har labarai da zarar mun ɗora. Tashar ku ta Amana, taskar labarai.